dinga ƙoƙarin gyara ta hanyar tuba. Kada mu ce mun yi wani abu da haka yanzu ba ma tunanin Allah zai gafarta mana. Wannan yana daga cikin abin da yake cutar da yawa daga cikinmu, saboda ya yi laifi kaza, ya haɗa da kaza, ya haɗa da kaza, sai ya dinga ganin to har yaushe ma yanzu shi zai zo ya ce ya tuba. Wani irin tuba zai yi? Wallahi idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka, kuma wallahi idan ka tuba na gaskiya za ka iya samun ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Ga misali wanda yake fitacce, misalin wani daga cikin magabata wanda ake ce da shi Al-Fudayl ibn Iyad. Duk inda ake magana bayin Allah a yanzu, in aka ce Al-Fudayl ibn Iyad, to duk wanda ya san tarihin bayin Allah a musulunci ya san wannan sunan da irin matsayinsa. Kalmomin Fudayl ibn Iyad sun zamo kamar kalmomi ne na wahayi jama'a. Kai ka ce wato rawaito su yake ba shi ne yake faɗa daga bakinsa ba, amma Fudayl ibn Iyad da bakinsa yake faɗa. A laifuffuka kusan babu wani laifi da bai yi ba, saɓan Allah babu wata ƙofa da bai kwankwasa ba, duk wani irin saɓan Allah sai da ya yi. A ƙarshe da Allah ta'ala ya nufe shi da rahma, sanadin tubansa sai ya kamu da soyayyar wata mace. Soyayya ce ta zame masa sanadin alheri duniya da lahira. Ya ganta mace kyakkyawa wadda ake cewa son kowa kin wanda ya rasa, saboda haka sai ya kamu da santa. Ya zo ya same ta, wance ina so mu yi aure. Ta ce ina, ai ba ajin mu ɗaya ba zan iya aurenka ba, saboda Fudailu kana yin kaza da haka ka bi ƙarfi na. Fudailu ya kewayo ya sake dawowa wajenta, dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Ta ce ina, ai aure ba zai yiwu ba tsakaninmu, saboda ni ga inda na nufa, kai kuma ga inda ka nufa. Hanyar jirgi daban, ta mota daban, ba za mu iya haɗuwa ba. To saboda ya kamu da santa, kuma babu wani abu a zuciyarsa na imani da tsoron Allah, da kawai sai ya bi dare ya je tsallaka gidanta. Dare ya raba tsaka, tana bauta, tana qiyamul layl, tana ibada, shi ko ya je ya kama katanga ya tsallaka mata gida. Yana shiga da mummunan manufarsa, sai ya tarar da ita tana karatun Alƙur'ani, tana qiyamul layl. Sai ya tsaya kawai yake jin abin da take yi. Tana cikin karatu sai ta zo kan wata aya cikin suratul Hadid da Allah yake cewa alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ta'ala yake cewa yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka bada gaskiya ta yadda zukatansu za su risina ga ambatan Allah da abin da aka saukan na daga gaskiya. Kada su kasance tamkar waɗanda aka ba su littafi tun a baya, tun da can, sai lokaci ya musu tsayi, saboda haka sai zukatansu suka ƙeƙashe, kuma da yawa daga cikinsu sun zamo fasikai. Wato wannan darasin, wannan ayar sai ta zamo a lokacin kamar an saukar da ita saboda Fudailu ne. Yanzu Fudailu, duk abin da kake yi lokaci bai yi ba da zuciyarka za ta risina? Lokaci bai yi ba da za ka shiga taitayinka? Lokaci bai yi ba da za ka sake buɗe sabuwar rayuwa, ka buɗe sabon feji a rayuwarka? Nan da nan kawai sai ya kama ƙwalla, sai hawaye. Daga nan sanadin tubansa kenan ya daina duk ayyukan da yake yi na masha'a, ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sanadin wannan yau da an ce Fudayl ibn Iyad, ba ma tunato abubuwan da ya, saboda ba su da kyau ma wallahi, ko sanin su ba ai ba a ambatan su, saboda ba masu kyau bane ba, amma ayyukansa na alheri fa suna nan, an zana su, an kididdige su. Kawai dai in an tashi sai dai a ce a baya yayi wani abu kaza wanda ba shi da kyau, wanda kuma wannan dan adam ne, abu ne da zai yiwu ga dan adam kai wani abu wanda ba shi da kyau. Amma abin da ake so idan kai abin da ba shi da kyau, kai maza ka tuba, saboda kin tuban shi kansa wani laifi ne mai zaman kansa. idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah
yace walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Shi kansa al-israru ala dhanbi dhanbun akhar, kana laifi kuma ka ci gaba da yi, to shi ma laifi ne. Shi yasa ake cewa sagira tana zamowa kabira saboda israri. Ma'ana ƙaramin laifi idan ka yi shi ka sake yi ya zama al'adarka, to kai a haƙƙinka wannan laifin sai ya koma kabira, ba don cewa kabira ɗin ne shi akan kansa ba, amma saboda me ka yi laifin kuma ka doge a kai, ka ƙi ka tuba, ka ƙi ka daina. Kuma duk mutumin da ya zauna akan laifi ya ƙi tuba zuwa ga Allah, to abin da yake jawo kansa yana sawa a kwaɓe masa wata riga ta kariya. Tuba ɗin nan riga ce ta kariya wadda idan ba ka yi to za a kwaɓe maka ita. Wanda kuma duk ba shi da wannan rigar ta kariya, to shine wanda zai dinga jin daɗin saɓon Allah, zai dinga jin daɗin aikata laifi. Amma in kana da wannan rigar ta kariya, to wallahi ko za ka yi abin da yake na saɓon Allah, za ka yi ne zuciyarka ba ta so. Shaiɗan ne ya rinjaye ka ya zamar da kai. Don haka yayin da kai laifin nan da nan kuma za ka koma zuwa ga Allah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Yayin da shaidan ya kawo wata mamaya, ya dan ribata da wani abu daga mutum, to kuma daga nan sai mutum ya tuna Allah, nan da nan sai ya